huta lafiya. Lafiya lafiya. Malam canji ne ke nema a Canji. Nawa? Ni ina na sani abinka da makaho. Gashi nan dai. To maga kudin. A gani nan gani. Canji za a hali. Kai, malam. Ya haka? Kai dama can kana gani? Kumar ubanka. Yace kumar ubanka. Ya ga baka 500 ka dauko mun tana guda biyu ka san amin. Dan Allah ka rufa mu asiri. Ni kuna tsara tukunna. Ni kuna bin mamaki wallahi. Ga ka kama mutumin kirki. Wannan ana gani na da mutunci dan Allah ka taimaka. To ina ruwana da mutuncinka? To ina mutunci anan? Ka zo ka dauko ta hula ka sa dan Allah ka ga wata katuwar riga tun da iyaye da kakanni ka sa ai magana ku ce qala Allahu qala rasulu 500 zai ka bani gashi mutumin banza mutumin wofi har kuke cutar mutane marawo Baraka